أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. أتي قبل الردي زواغا Alhaji Ali mai turare a raddin da muka sanya masuna da idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Yau ma kamar kullum za mu kawo muku maganganun da ya faɗa. Muna godiya ma Allah domin Allah ya tabbatar da abin da muka faɗa, cewa da sunan raddi fa a gare mu kwaɓa ya yi ta yi. Me dalili da yake tabbatar da haka? Sai in ce mu saurara mu ji yadda ya kawo wata aya har ya kira ta da raba gaddama, har ya kira Imam Khomeini da Sheikh Zakzaki ce wai su zo su ji wannan aya. To yanzu akwai bukatar mu danna ku ji daga bakinsa gun da yake cewa ga aya raba gaddama. Allah ya ce tilka ummatun kad halat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'alunna amma kanu ya'maluna. La ilaha dole yin bautawa Allah. Magana ta yi dadi, magana ta nutsuwa, kana kwance zai shiga jikinka in banda kai dan karambana. Me ya soma bakinka ana? Kaga dai Allah ya gama hukunci. Allah ya ce tilka ummatu, kaga wayancan duka wayannan al'umman kada halal sun riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, duk abin da suka aikata nasu ne. Kai don kwatoro ba sa da kai ba, dan iyayi tintimbiri ba a neme ka ba. Laha ma kasabat, duk abin da ya suka aikata kai na yanzu ba zai shafe ka ba. Wala kun ko kuma yan kwatoro na yau mara jiuci ma kasabtum, duk abin da kuka aikata ba zai shafe su ba. To in shiya ku zo ku ji Allah ya buga final. Wala tus'alunna amma kanu ya amaluna. Kai kuma ni zo zauna a famina, Zazzaki zo ka zauna. Allah ya ce wala tus'alunna amma kanu ya amaluna. Ba Allah ba zai tambaye ku abinda wayannan da suka gabata suka aikata ba. To wannan aya ya kawo ne don ya yi nuni akan cewa Allah ya hana yin magana akan abin da ya gudana tsakanin sahabbai. Haka yake so ya ce. To inda a ce wannan aya tana hana magana ne akan abin da ya faru tsakanin sahabbai, da sai mu ce maka me yasa al-Imamul Bukhari ya kawo abubuwan da ya faru tsakanin sahabbai, shi da ya rubuta bai yi laifi ba sai mu da muke karantawa? Me yasa Imamu Muslim ya kawo abubuwan da ya faru tsakanin sahabbai, shi bai yi laifi ba sai mu da muke karantawa? In abun mu buga misali ne, ya zo a cikin Sahihul Bukhari a kitabun riqaq babun fil haud, gunda yake cewa ranar kiyama za a zo mun da wasu sahabbai na, a wata riwaya ma yake ce fa'iza arabtuhum, zan ga gashi na san su. Kharaja rajulun min baini wa bainihim, za a sa wani mutum ya fito tsakanin ni da su. Qultu ayin, zan ce ina za a kai su? Kila za a ce ilan nari, wallahi za a ce wuta za a kai su. Qultu wa ma sha'anuhum, zan ce me yasa za a kai su wuta? Qala, za a ce innahum irtaddu ala adbarihimul qahqara, ai sun yarda ne a bayan kada kadan da kadan suka bar musulunci. Abin da ya shafi sahabbai ne. A ɗaya riwayan cewa ma yake fala urahu yukhlasu minhum illa mithli hamalun ni'am, wadda zan ga sun tsira daga cikin su yan kadan ne. Shi kuma Imamu Muslim ya ce
annabi ya ce inna fi ashabi 12 munafikan, a cikin sahabbaina akwai munafukai guda 12. da a ce suna raye da mun ce ko za ku bi shawaran Alhaji Ali ne, don ga dukkan alamu shi Alhaji Ali bai so a ce a cikin sahabbai akwai munafukai, bai so a ce akwai sahabin da za a kai shi wuta. Alhali ga Bukhari ga Muslim su tabbatar da haka. Wannan kenan. Banda al-Imam Bukhari da Muslim, a shehunanka na wannan zamanin wasu da dama sun yi magana akan abin da ya faru tsakanin sahabbai. Akwai bukatar da ni da ku mu saurari wannan clip, mu saurari wannan babban malami na ɗariƙan Tijjaniya gun da yake cewa ya zo ga Abdullahi dan Buraidata ka gani ba manzo Allah yana faɗi ba Allahumma mun kuntum walahu fa aliyyun maulahu Allahumma waliman walahu wa adiman adahu, wanda na zama maulansa sai na alima maulansa ne. Daga gaji Allah kai kaso wanda ya so shi kai gaba da wanda ya gaba da shi. Daga gani an koyi ta gaba da shi ko ai dai dubo masu bani umar ta mana kan mun bari ma suke zagin sa, kan mun bari ma suke zagin sai na hadisi. Shar'i ne duran juma'a zai hudu ba sai zo zage shi, shar'i ne ka ga yadda yake ya da annabi koyi fara gun sa. Masu daraja an kaji abin da suke ciki ba sai ka ga ba komai duk abin da aka yi kaga lasa bishai kuma tsaye sai in sharadi ne a cikin mulkin su wanda duk suka sa limancin yawo mun bari bai zage sai na Ali ba a hudu ba shikenan na an fidda shi amma ba kashe shi maran nan suna fada musulunci ba ga su to dubu kuma sai na Ali fa yadda yake wanda annabi ke cewa da annabi bayana shine da annabi ba shi ne ya sheka da ya ce ai mun kuntu wala fa alim maulahu Allahumma waliman walahu wa adiman adam, wanda na maulansa Ali maulansa ne, Allah ka so mai san sa kake kin sa. Wannan shine ake kira da Shehu Usmanu Zangon Bare Bari. Ya fito yayi magana akan Imam Ali da matsayinsa da masu kiyayya da shi da gaba da shi daga Banu Umayya, waɗanda suke zagin Imam Ali alaihi salam akan mimbari kamar yadda Muawiya ya assasa, har ma yake cewa idan baka ma yi zagin ba to wani ma kashe shi ake yi. Ina ga alaman da yana raye da irin su Alhaji Ali za su yi masa tawaye su ce me yasa yake karanta wannan, ai bai kamata ba, wala Allah ma su jawo masa ayan tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Bayan wannan sai ci gaba da maganganu har ya kai gun da yake cewa wai ranar lahira ba za a tambaye ka Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko Fatima ko Aisha ba, kamar yadda za mu ji ya ce Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Abubakar ba, Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Umaru ba, Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Usman ba, Allah ba zai tambaye ka akan Sayyidina Ali ba, Allah ba zai tambaye ka akan Nana Aisha ba, Allah ba zai tambaye ka akan Nana Fatima ba. To ka san ba za a yi wannan tambayar akan Abubakar ba. A baya a jawabinka kake cewa in Abubakar bai sha ba kai za ka bar musuluncin, duk da ka san ba za a tambaye ka akan shi ba. Wannan kenan. Sannan Imam Ali da Fatima alaihi salam ranar lahira za a tambaye ka akan su in baka sani ba. Yau bari mu karantar da kai cewa za a maka tambaya akan su ranar lahira. Me dalili na? Dalili na farko shine ya zo a hadisi manzan Allah ya ce ma za turiduna min Ali, ma za turiduna min Ali, fa inna aliyan minni wa ana minhu wa huwa waliyyu kullu mu'minin ba'di. Me kuke bukata daga Ali? Me kuke da bukata daga Ali? Ali daga gare ni yake, ni daga gare shi nake, shine waliyin kowane mumini a bayana. Wadda waliyi anan muka fassara da jagora, ku kuma kuka fassara da masoyi. Okay? Ashe za a tambaye ka akan soyayyar Imam Ali in ka tafi akan masoyin ne. Sannan ga aya nan Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba,
ce ban buƙatar wani abu a gare ku sai soyayyar ahlul baiti. Sannan al'imamu shafi'i da yake faƙihi ne ya san addini sai ya ce ya ahla baiti nabiyallahi hubbukumu fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimi sha'ani annakumu man lam yusalli alaikum la salata lahu. me muhalli shahid ɗinmu fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu, soyayyan ahlul baiti wajibi ne a cikin alqur'ani wadda Allah ya saukar. idan son su fardun ne wajibi ne, kaga kuwa ranar lahira Allah zai tambaye ka akan wannan wajibin soyayyar ahlul baitin. kaga kenan ranar lahira za a tambaye ka akan Ali da Fatima ba kamar yadda kake faɗa bane. barin ƙara ma da wani hadisi wadda ya zo a cikin mustadrak ala sahihaini juz'i na 2 shafi na 121. warawa bi sanadihi an abi zarrin, ya rawaita da sanadinsa ta kan abu zarri. qal yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace man ata'ani faqad ata Allah, duk wanda ya mun biyayya to yayi ma Allah biyayya ne. wa man asani, duk wanda ya saba mun faqad asalla, ya saba ma Allah ne. wa man ata'a aliyan, duk wanda ya da'a ma aliyu faqad ata'ani, haƙiƙa mani yayi da'a. wa man asa aliyan, duk wanda ya saba ma aliyu faqad asani, haƙiƙa ya saba mini ne. kace ranar lahira ba za a tambaye ka akan aliyu ba, ga kuma manzo Allah yana cewa wanda ya saba ma Ali ya saba mun ne. sannan Imam Ali yana daga cikin ahlul baiti wadda manzon Allah yake ce inni taraktu fikum ma in akhastum bihima a wata riwaya, ma in tamassaktum bihima a wata riwaya, zan bar muku abinda in kuka yi riko da su lan tadillu ba'adi abada, ba za ku taba bacewa ba har abada a baya na. kitaballah, farko littafin Allah, wa ahlul baiti da ahlul baitina. abinda in kai riko da su ba za ka bata ba har abada, amma sai ka ce ranar lahira Allah ba zai tambaye ka akai ba. wannan wani irin wahabiyanci ne da sunan ɗarika kake yi? mu haɗu a kashi na gaba. wassalamu alaikum wa rahmatullah.